Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'umma ina mana barka da warhaka. Barkanmu da safiyar Juma'a. Allah ubangiji ya sa ibadar da zamu yi karbabbiya ce. A wata shahararriyar mawaƙiya wadda ake kira da suna Fati Labaran, wanda aka fi sani da Fati Niger. Allah mai kowa mai komai ya bata iko ta shigo cikin jihar Kaduna don gudanar da wani biki da aka gayyace ta. Amma wakilanmu da suka ziyarci gurin sun so su tattauna da ita, amma hakan bai yiwu ba sakamakon masoya da suka yi mata yawa. Amma ku biyo mu kaɗan ku ga wannan hoton bidiyo da Fati Niger ta ziyarci wannan biki, mu ga shin wani irin rawa barkanmu da dawowa. Kun ga yadda wannan
hajiya ko kuma wannan shahararren mawaƙiya wato Fati Labaran wanda aka fi sani da Fati Nijar ta cashe a wurin wannan gagarumin biki ko kuma in ce aure daga gayyace ta. To ita dai Fati Nijar dai kowa riga sani mawaƙiya ce wadda ta daɗe tana ba da gudunmuwa a harkan nan ta waƙoƙi, kuma mace ce mai karamci, mai mutunci, mai ɗabi'u kyawawa. Jama'a ku biyo mu a wannan gidan TV mai suna Burtali TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Suna na Usaini Ismail.